manzon Allah ya koya ma karshen abin da zaka yi da daddare ka karanta qul ya ayyuhal kafiruna kullun da daddare karshen abin da zaka rufe komai na duniyar ka qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم كدوا فابن دكي سكين لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم أنا كدي ka nuna da baka bauta abin da suke bautawa ba irin yadda su ma a da ba su bautawa naka ba a yanzu ba za ka bauta abinda suke bautawa ba yadda su ma sun ki bauta abinda kake bautawa a gobe da jibi da gata ba za ka taba bautawa wanda suke bautawa ba kamar yadda su ma ba za su bauta naka ba ka kore a da da yanzu kuma da me sai ka zo ka rushe ka ce aika wancan addinai wannan barbarar tunanin da aka yi maka shine ainul shirki ainul kufri dan abinda ake so al kufr bi tagut faman yakfur bi taguti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati kafir cewa dagutu ka yadda a kadawa dagutun kararrawa mutane su bi shi ka kafirce masa kenan ka yadda a gina dakin bauta na dagutu ka kafirce masa kenan ka yadda a yada shi a rediyo da talabijin ka kafirce dagutu kenan ai ba kafirce masa ba yanzu ka yadda da shi ne so ake ka yadda kiristanci addini ne wai da musulunci kike addini a mizanin qur'ani ko musulunci ne kada addini wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah kai kuma sai ka ce ayi wancan ma'ana karkashin wannan kawancan idan danka ya zaɓi kiristanci sai ka kyale shi irin yadda in dan fada ya zaɓi musulunci ka kyale shi haka suke so su ce sai ka ce ku in a addinin ku an yarda da wannan ni ana ba yarda da wannan ba za ku hukunta da addinin ku ba ni addini na ke mun me kar wani ya zo ce to ai yanzu sun da sun yarda kai ma ka gina masallaci sun yarda kai program a radio da talabijin to kai ma ka yarda da nasu mana in kai haka ai ba kai adalci ba ka san akwai jahilai da musan adalci ba sai su da wannan musamman irin yan boko zalla da ba su zuwa inda ake karatun addini sai kawai mutum a faɗa masa wannan a yana ganin su ma mutane ne kuma suna da yanci human rights kuma yan ƙasa ne su akwai nationalism akwai wane ne democracy federation wace tsiya wallah sai ka kafirta baka sani ba kana faɗin wani federation wani waye billahi sai ka tafi jahannama ba tare da ka aure ba wallahi ya kamata ku kiyaye bakunan in su a addinin su an yadda ai wannan kai anaka an yadda to dan me zaka hukunta addininka da ayoyin addinin kiristanci in su sun yadda daga ce wannan taku ta shafa ni a addini na ba a yadda ba a addini na ba a yadda ba umarnin Allah nake bi ba zaɓi nake bi ba san zuciya ba ba wani compromise ba wani reconciliation da zan yi tsakanin ni da ku lakum dinukum shine kawai magana ta ne ba abin da ya shafe ni wai in ce wai in yi itirafi in yadda addinin ku addini ne na rusa na wa'ai ai na ku ba addini bane hayaniya ce kawai ku zo mu tattauna in gamsar da ku in ba ku hujjoji ku je ku yi tunani shine magana amma ka tsaya ya yake ka da abin nan wannan ya zama shirme kenan hatta yudifa ila dhalika al-kufra bima yu'badu min dunillah fa in shakka in mutum yayi shakkar cikin na bujire wa dagutu ko ba zan bujire masa ba shakka kawai yayi shakka aw tawaqqafa ko dan taka burki bai dai in ga yaya yanayi zai zama lam yahrum maluhu wala damuhu irin wannan jinin sa bai haramta ba dukiyarsa ba ta haramta ba a iya ya kasa a iya riba ce dukiyarsa fa ya laha min mas'alatin ma azamaha imamakin wannan mas'ala mai ya kai ta girma wa ajallaha mai ya kai ta buwaya wa ya lahu min bayanin ma awdahu yi mamakin wannan bayani me ya kai shi fitowa fili wa hujjatin ma aqta'aha lil munazi yi mamakin wannan hujja me ya kai yanke dukkan wani abokin husuma da ita ila fata kun fahimta wato kaga cewa kawancan addinai kasa daya al'umma daya in ba mai sakaci ba a nan gudun sai a jefa mutum rami wallahi bai sani ba tunda Allah ce fa man yakfur bi tagut sai mutum ya kafirce wa tagut sannan ya ce me
wa yawmin billah. Abinda muka faɗa zama daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma ubangiji ta Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.